Idar gajiyayyu shugaba na gaunar gaje abincin ruhu ni da ku da baki ya majinginar gajiyayyu. Assalamu alaika matattarar alaye, assalamu alaika majinginar mai maye, assalamu alaika na gaibu babu alaye, assalamu alal kashifi uba ga sayayyu. Shiryayye kake ga ka zama dira zartacce, ga ka gayatacce santali kake tatacce, mai Allah kake da ibadu kayi daban, ba rina ka ta gabar addini, ba ka don ɗan ake ma ko da wajen kira. Sabon da zuciya dare suka yi wallahi shugaba na kai ne. Sabon da zuciya wallahi shugaba na kai ne. Sabon da zuciya dare suka yi wallahi shugaba na kai ne. Abin da zuciya da rai suka yi wallahi shugaba na kai ne. Tira da sallama su tabbata nan gaban ka shugaba. Tira da sallama su kare zuba gaban ka sayidi. Abin da zuciya da rai suka yi wallahi shugaba na kai ne. Abin da rai da zuciya suka yi wallahi shugaba na kai ne. Ni sallama nake da neman iso shiga yaban gwani. Abun kisidiya mu'azzamati maulati sandani. Maulati sandani. Ya maulati sandani. Sabon da zuciya da rai suka yi wallahi shugaba na kai ne. Sabon da zuciya da rai suka yi wallahi shugaba na kai ne. Yakin ce in faɗa zan ƙara zuba gaban ka sayidi. Ya Rasulallah. Da shi muka dogara, ya dan Abdalla mai nasara, ya dodon kafiran kai bara, ya mai ƙarfin da duk wani gara, idan ya zo sai ka sa ya dara, wanda ya taso ko ya yunkura, kan ya zo ka bai da ilahira, ya sirki gun Allah haidara, ya mai kyauta babu haddara, mai halaye babu yaudara, ya mai saurin lauka gaddara, ka zama dirbin gida sha daga, ka ka gamji ya tsara da nasaka, rijiya ta Allah mai duka, suna kamfata kana abokan dole su ganka su ganka uban gida uban. Ya uban kyau ka gama da kowa, ya gama da bayi. Assalamu alaikum mai gidana. Uban kyau ka gama da kowa, ya gama da kowa. Da kai Allah yake kulawa, da kai ya shigar da duka kowa, da kai na fara mai gida. Assalamu alaikum shugabana. Assalamu alaikum mai gidana. Assalamu alaikum mai gidana. Habibul anbiya ubarzo, sarautar komugun kana zo, jamilul khilqa sannaban zo, hakan ka shige dare da rana. Da bi ka tangara wal kudura, mashi shafi kafi abun zahra, sumul kake da Allah mai kasaita alashira, garna kake kake mai irada uban halara, sarki mai isa da tika da kan kira, shauƙin ka na sa gaba rai na ke zabura, shirin kake kai nauyi a kwakwalen kai tura, ka danna wani ka shakira, sifikan Allah kake sa sallama sakar kura, an sai a shige a fitattun yura. Ka taka tub da tub imami, ka je a hakan ka sha salami, uban nuka ba wuzul kiyami, ka je daidai mijin sunana. Salamu alaikum shugabana. Wayyo Mahmud na amince, gabar ga a zuci kadaice, na rayu da kai kadai. Za mu je gaba gayya, annabi ban gidan hanya, daga hasken ka ya fitar da hasken Adam, ya sojan Allah ga sai tatte, da ka tsantsan ake muku kowa zan kira, auka tira jidara mu kai wani kai kunji aka san da alhaji, kai sanarsa an biyo ka mudadi, kai namiji a kira ka fa gajiya da tsinzira uban gida mai isa da ka sai ta, mai isa da ka sai ta, mai isa da ka sai ta, gaban sirka na yi maka fadanci, mai zare ba sai ta gaban sirka na yi maka fadanci, zulzala le kare ni, kin yi maka rutani, fata ta gaga ni ma yi wata dariki ni, mai zare ba sai ta gaban sirka na yi maka fadanci, don yi sari mai tacce, na madina zartacce, shugaban da ya yi zarce ɗayan da ka
bawa yake limanci mai sadaka sai ta kaman sirka na yi maka fadanci ban sanin Imam Ali Allah faɗu so kaman kwalli Allah ko so mun sani Ali dan Umar zina ko zan larabci mai sadaka sai ta kaman sirka na yi maka fadanci ina yi ma fadanci shugaba na yi maka fadanci mai sadaka sai ta kaman sirka na yi maka abin fada ma babu gwaji sanin gwani sai Allah gabanin sirrika na yi maka fadanci mai sadaka sai ta gaban sirrika na yi ma fadanci salle rabu kai tsira Allah salle man da jabbara Allah gabanin ka albushira rafi'u shafi'u shi ke limanci mai sadaka sai ta santar kudu ya in kuma nati mai sadaka sai ta gaban sirrika na yi maka fadanci yan uwa a gumbaran zahara Umma. latifa a wutar kubara Umma. kar sama ina tabara gaban ke na zuba dan neman yanci mai sadaka sai ta gaban sirrika na yi maka fadanci shugaba sai ina shirin bindigewa wasu na dalanci alalar ki ta min sawa na ce har zaki na ce har tara ki zuciya ta ne na ki ya kira ki umma ne a wani mai sadaka sai ta gaban sirrika na ke maka fadanci shugaba salamu alaikum na gaba na ce lambai kai kadai na wasa a dai ka kai na ka tangu ba wani fullanci sadaka sai ta gaban sirrika na yi ma fadanci ya bushara kafin azali ya yi ka ne kana kalli da kai taba wutar shali a sa'in ma kai kadai ke da sarauta mai sadaka sai ta gaban sirrika na kai ma fadanci bai yi sadaka sai ta gabanin sirrika na yi maka fadanci mai sadaka sai ta gaban sirrika na kai ma fadanci ya shugaban na da can shugaban na da can wajibin na yau ya san cikiyar na gobe ka darkan ubangiji kake ya zance sadaka sai ta gaban sirrika na kai ma fadanci a ya muka wannan ahadi sarki ga ka can gaban abadi shugaba uban daɗi mai gida uban daɗi tsaron wuta daɗi rage yu hafiyu kai ne limanci dama mun fada yi da kai ya dage mu to ya zan kada sallama ga mai babu sallamar ilahu ta turjiya gaban katimu ga ka rusul mamlakat sarki shagumu su kari sa nake so ta kare ga mai islamu sa rikicewa da dimuwa mukallamu raba gaddama kai ka ba alƙalamu da isar ka kai adam sirrin halittar Allah alimu kai kake da burarren taku shagumu ka hana zulmu tsoron zalimu nutsuwar lisulumu furan nuguwa cillan misalin bayi babu ya namu wa gida wa ban halittar Allah yana kai da kewa na tini kai da ke ta kewa na kai na bawa rai da jini akan ka na mutu buri na ya ci mai sadaka sai ta gaban sirrika na taima fadanci ko ba ka bane haka ne in baka mutu a sababin manzan Allah ku ne bai cika ba fata ina tambaya ka mutu a sababin manzan Allah burin ka bai cika ba Allah ka kashe mu saboda shi ya mai isa da kasaita mai isa da kasaita gaban mai isa da kasaita gaban sirrika yi maka gabanin sirrika da yi maka fadanci fadanci sanda lamanin Musa bai dafa wa har Isa ya kan ni ko wazan sa a raina na cuce ga kuma kaskanci mai sadaka sai ta yaban sirrika na taimai fadanci ga kan ni ko wazan sa a raina na cuce ga kuma kaskanci mai sadaka sai ta gaban sirrika na taimai fadanci Kasimul a ɗa sarki jami'ul umam zaki saki yalwara gwanki
ban kira ka bawa ba duka yayi daban baba to waye shi ai abun da ba babu gwaji sanin gwani sai Allah ban kira shi Allah ba ban kira shi bawa ba duka yayi daban baba la ilaha illallah duka kai daban baba duka yayi daban baba to ya za a kira shi shi ba Allah shi ba Allah ba sannan in ka ce wa annabi bawa to mu suwaye shine magana annabi ne kawai subhanallah in aka ce annabi bawan Allah ne haka zancen yake to amma sanda aka ce mai bawan Allah mu kuma to mu suwaye haka ne annabi bawan Allah to amma mu suwaye to in ana ce mai shi bawan Allah to fa mu kuma ba bayi bane shi kuma Allah da mun batun ka ce annabi Allah ma ba ma zai taba yiwa ba hauka kake annabi ba Allah ba amma kuma ba bawa bane Allah saboda magana ita ce ashhadu an la ilaha illallah so sai ce ashhadu anna muhammadur rasulullah ji na biyu banda wannan an hada da wani a gaba to anan karatun ya tsaya Allah mala ai ka sani abun babu gwaji sai Allah kawai zubewa a gaishe da badadai gatan sallah sha raya sha kina da zubar kulla kai yadda ka so kai ya ba komai wuta ba fa sani tuba ne ma alugi a gaban ka Abdullah ra'ayin ka Allah ke duba ya bai da kowa gaula sai ka kike sharabo da yawa bai ce ne kana ya na gaban sanin bayi shace kada ayoyi ya hawa saman matsayi idan Allah zutun ba ta barci mai sadaka sai ta gaban shirka na sai ma fadanci nasarar nan kawai aka ga ya sha bacci kawai yana gama baccin ya tashi ya kama sallah suka ce sallah ba kai alwala ba yace an shiga uku ba ko ne ma ka ji da kake shiga uku la ilaha illallah ni wani daya ne ni kadai ne ku tanamu ainaya wala yanamu kalbi ni kadai ne zan yi bacci amma zuciya ta ba ta bacci ba subhanallahi to me take yi tunda ba bacci take ba ya an tambaye me take yi zuciya yace zikiri take malam kai ka taba gani kana bacci amma wai zuciyarka tana aiki annabi ne kadai mai isa da kasaita ban shirka na sai ma fadanci ta koda ruhin du daga kai ya ba tuttu ya fitar da kowa ya sa tuta bi ga koko ta shakunci abaita to ka kawai a hankali na rabu baka da kini sannan ka ci gaba na mai humul hasanaini na Allah kake mai zubin matsayi sayyidul kauni a dole a barka sai Allah wanda ba ya da sali kai ke da albaiti jirgin tsira sa hasanaini shan ku fa dole rashin ku kuma a sha tsanani ga kana sayyadi zabi mai zamani ga ka fitaccen rabbana ka wuce sani mai tsammai mai kansai dubin kauni sallama na yau na durkuso da kai ka kalle ni sakka nake ni ma na baka wata da nan ban gida uban halittar Allah kai na zai gaban ka uba kai kadai gaban ka gaba fadanci uban alami na san ka nake nati mai isa da kasaita gaban ka na taimaka ya gangamin ilahu daban kai wata da kai nisan babu mai ganin tarzan da kai tazarar ka kai musu fifici mai sadaka sai ta gaban shirka ba fadin riyo je ka kai ne dai tun azal kana hujubai kuma kai ka zama sammai saraki na rabbi yayi maka da dabci saboda Allah ne ya maka gaban sayyidi sayyidu ga kafu maula na gaba dai gaba na gaba kiran bankara ka saita mu kyautar ka yayi mana mu in ba kai ina mu
kamu ashe rayuwa in ba kai shirme ce ko kuma ga wani la ilaha illallah in ba kai ina mai kamu ashe rayuwa in ba kai shirme ce mai sadaka sai ta gaban sirka na tama fadanci kai Allah ya wasannu sarki ni kwana yau ma hannu sarki jinjina sarki na jinjina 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 sarki annabi ne faɗa ba duk inda ake kiran shi yana zuwa waje wallahi malam wallahi duk inda ake kiran shi yana zuwa don haka wannan jinjinar wallahi a idan shi muke yi Allah ya sa ya karba Allah ya sa ya karba kai Allah ya wasannu ni kwana yi ma hannu da jinjina uban kaunu uban alami na san ka nake nati mai isa da kasaita gaban ka na taimafa ya gangamin ilahu daban kai wata da kai nisan babu mai ganin tarzan da kai tazarar ka kai musu fifici mai isa da kasaita gaban ka ba fadin riyo je ka kai ne dai azal kana hujubai kuma kai ka zama sammai sarakin rabbi yayi maka da dabci saboda Allah ne ya maka gaban sayyidi sayyidu ga kafu maula na gaba dai gaba na gaba kiran bankara ka saita mu kyautar ka yayi mana mu in ba kai ina muke mu ashe rayuwa in ba kai shirme ce ko kuma ga wani la ilaha illallah in ba kai ina muke mu ashe rayuwa in ba kai shirme ce mai sadaka sai ta gaban sirka na tama fadanci kai Allah ya wasannu sarki ni kwana yau ma hannu sarki jinjina sarki na jinjina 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 sarki annabi ne faɗa ba duk inda ake kiran shi yana zuwa waje wallahi malam wallahi duk inda ake kiran shi yana zuwa don haka wannan jinjinar wallahi a idan shi muke yi Allah ya sa ya karba Allah ya sa ya karba kai Allah ya wasannu ni kwana yi ma hannu da jinjina uban kaunu ya jarumi na Allah tau tau da gidan bayi da gidan bayi jarumi na Allah tau arabiyu kai wankau wanke zuciya ta gau wanke zuciya ta gau wanke zuciya ya rusan Allah dan Allah annabi dan Allah annabi ka wanke zuciya ta gau ka sa sirrikan ka daure ka amince mai sadaka sai ta gaban sirka na taima fadanci mamaye ni shanye ni ko in yi da ke na kai ko da sa kowa da kowa ni ma na ke na kai ni ba dai musu ya annabi dan Allah to mamaye mu shanye mu kewaye mu wanke mu sarkake mu haske mu ka sanya sirrin ka raina ka amince mai sadaka sai ta gaban sirka in taima fadanci rungume mu shirya mu ta ce maka nashe mu yayyafe mu mun rauni ka karfafa rayuwa ba shashanci mai sadaka sai ta gaban sirka in taima fadanci kai da mu mace isra na madina mai zahara kai na kama mai kubara salamu alaika kai sanai naci mai sadaka sai ta gaban sirka in taima fadanci banda mai yamin sai kai sarki banda mai yamin sai kai handi wanda ne yi mun sai banda mai yamin sai kai sarki
shi mai zuba wani kai shi da malaki ya san dole abin ba dan karan bani da sauki. Wai ko kuna da mai muku wanda annabi to ai gaba ɗaya kayan Allah suna hane shi. Haka ya ce ana kasimu ni nake rabawa wallahi mudi Allah kuma ya ban mana Allah ya bashi shi kuma yake rabawa. To ni ban da mai yi min sai kai ban da takama sai kai gwarai ban da takama sai kai da wa zan yi gwani ga kai da wa zan yi uba ga kai babu in ce ga wani gwani na banda manzan babu wallahi a in kan ana ga gwani to an banda manzan Allah ne. Allah malam da wa zan yi gwani ga kai rike ni sani a rahamanta mai zara na sai ta gaban sarka na taimaka da ya na ilahu barka dai sanin ka shugaba Arabiyu sa'adai simalul wara gaba dai gaban ka gada akai ba na mutunci mai zara za sai ta gaban sarka na taimaka da shi ka tsamani na rudu kai nake waso a hadu duk wani ka na saki du Allah na saki wallahi malam kai kadai idan ba a kai ba yake susuci mai zara za sai ta gaban sarka na taimaka da shi wallahi ina son ka ban ganin kowa ga ka yarda ban su tamfunka ka sanya hannu a kaina na yanci mai zara za sai ta gaban sarka